rikici ya farke tsakanin Al'Atwork wanda aka fi sani da Madagwal da Soja Boy kan waƙar da ya saki ta shafa mata duniya. Assalamu alaikum al'ummar musulman duniya, kamar yadda kuka sani ni ne dai naku Al'Atwork Madagwal. Rana irin yau mai albarka, ranar Juma'a, ina so in yi kira ga al'ummar musulmi baki daya. Akwai wani ɗan uwanmu abokin sana'ar mu wato Soja Boy. Dan Allah, dan manzan Allah, dan darajar Allah, dan darajar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wani mai kishin addinin musulunci, duk wani mai kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya unfollow din shi, saboda mu ba ma daga cikin munafikan musulmai. Duk wanda baya tare da Annabi ba ma tare da shi, kowaye darajarsa muke ci. In bancin roƙa mana da manzan Allah ya yi, wallahi yau da tuni babu, amma ya dinga roƙo Allah ya ɗaga mana ƙafa, ba don halinmu ba don wannan ɗinmu ba. Aljannan ma muna roƙon Allah ya saka mu ne darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a samu wani mutum ya fito yana magana shi babu Annabi a rayuwarsa, babu Annabi a cikin nemansa. To mu duk wani nema da muke yi sai mun jefa Annabi a ciki. Saboda haka da Allah da Annabi duk mai kishin addini ya je unfollowing din shi. Mutumin tare muke al'amuran entertainment da shi, mu muna kyautata masa zato. Saboda in ka zo kana mu'amala da shi a mu'amalance za ka ga mutumin kirki. Amma kwana-kwanan nan ya bujiro da wasu al'amura wanda dukanmu kowa sai da abin ya ɗaure masa kai. Saboda haka da Allah da Annabi, al'ummar musulmi duk mai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya unfollowing din bawan Allah nan, kuma mu ba ma tare da wannan akida ta sa da ya dauko ta neman kuɗi do or die. An gaya ma komai ne kuɗi yake yin sa. In ya haɗu da kai zai ma abu faran ni din nan mun yi mu'amala da shi, har na bashi wasu mutane ya kyautata musu, wanda wannan dalilin yasa nake masa kallon mutumin kirki. Amma ka fito kana so lalle sai ka halatta haramun, wannan ba daidai bane ba. In za ka ci gaba da hulɗoɗinka ka ci gaba da abubuwanka, amma magana wai ka zo kana ƙoƙarin sai ka halasta wa mutane haram. Allah ya ce abu babu kyau, kai ka ce wai abu normal ne, neman kuɗi ne, kasuwanci ne. Wannan ba kasuwanci bane ba. A kowane irin kasuwanci akwai yanda za ka bi da shi ka tsaftace abinka. Saboda haka gaskiyan magana ba ma tare da wannan bawan Allah, kuma muna roƙon da Allah duk wanda yake following ɗinsa ma da Allah ya following ɗinsa, saboda me ba ma sai ya zo ya gurɓata mana al'umma. Mu nan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma mu masu kishin Allah ne da manzansa. Duk wanda baya tare da Allah, baya tare da manzan Allah, ba ma tare da shi kowaye. Yawwa, ba ma son munafikin addini, munafikin musulmi, ba a haka. Irin munafukan nan na musulunci su suka fi kowa dagula Annabi lissafi. Kana amsa sunan musulmi, na kira bawan Allah nan na masa nasiha, na gaya masa cewa abin da kake yi ba fa da jama'a kake yi ba, da Allah kake yi. Yau in fitowa kai kace a je a yi abin nan, amma babu kyau, kowa ya san abin da kake nufi, amma ka zo kana kokarin halasta haramun, to babu wanda fa zai gane, kuma ba wanda zai saurare ka. Ko maganan da yake cewa yana ba wasu kuɗi wani abubuwan da su duk ba haka bane ba. Ko ni nan mun taɓa yin wata waka da shi, mun haɗu a location ya ce min da Allah ba ma mai promoting waƙarsa, kuma yana ɗan arewa. Wannan ta sa muka je muka yi bidiyo tare da shi. Amma an zo ana ta kiran mu ana mana complain akan ka ga abin da kai na kuskure, ko mun kira sai yanzu na ki cibis da wani bidiyo da ake magana Annabi yana washi, ya za a kawo mai magana Annabi a cikin business ɗinsa, domin duk a sana'ar da za mu yi mun saka Annabi a ciki wallahi. Allah muke roƙo, ba dan mu ba dan halin mu ba, mu masu kuskure ne, masu zunubi ne, masu laifi ne, amma muna roƙon Allah ya mana rahama, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukan mu shiga aljanna. Amma wannan kalaman da kai, ko ka zo ka janye kalamanka, ko kuma jama'a duka ku je ku yi following ɗinsa, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya samu dace. To ya kuke ganin za ta kama tsakanin Soja Boy da Madagwal? Ku biya mu a bidiyo na gaba, za mu kawo muku martanin da Soja Boy ya maida wa Madagwal. Albishir TV
tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da